Isa Ayagi, shahararren fitaccen mawaƙin nan wato Isa Ayagi. Idan ka kasance kana bibiyar wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Isa Ayagi, ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu domin jin yadda zai fitar da wata sabuwar waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu. A cikin wannan tasha ta mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa, ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ina roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mu mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Isa Ayagi, idan ka kasance kana bibiyar wannan fitaccen shahararren mawaƙi, ka tabbatar da lallai zahiri jajirtaccen mawaƙi ne wanda ya yi shuhura musamman ma a wajen kawo muku waƙoƙi a ɓangare irin na soyayya. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Isa Ayagi ba a bar shi a baya ba wajen ganin yana ƙoƙarin namijin ƙoƙari wajen kawo muku shahararrun waƙoƙinsa kuma a zafafa. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Isa Ayagi, idan ka kasance kana bibiyar wannan fitaccen shahararren mawaƙi, ka tabbatar da lalle jajirtacce ne wanda yake kawo muku nishaɗantattun waƙoƙinsa akai-akai. A wannan karo ma yana sa ran zai fitar muku da wata sabuwar waƙarsa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mai ban kwana da ita. Idan ka biyo mu a cikin wannan har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu, za ka ji sunan waƙar da kuma lokacin da zai fitar da ita. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwanka wannan tasha mai albarka ba, ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu faɗakarwa masu kuma nishaɗantarwa. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi ne wato Isa Ayagi, jajirtaccen mawaƙi ne wanda ya yi suna a arewacin Najeriya da ma dai kudancin Najeriya, kai har ma dai da duniya baki ɗaya, domin ba a bar shi a baya wajen ganin yadda yake namijin ƙoƙari wajen kawo fitattun waƙoƙinsa akai-akai. Mu haɗa ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda zai kawo sabuwar waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mai ban kwana da ita. Kada ka manta ka daure ka danna alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akai-akai. Mun gode, mu haɗu da ku ta cikin bidiyo namu na gaba, sai anjima. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa.